أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نعم نا إسد سلاتي زواج ما في خلدت النبي محمد صلى الله عليه وسلم kuma muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci ba saboda wani abu bane wasu abubuwa ke gudana muga ga kaman a'a ba mu shirin haka nan ya ci mu fito mu yi ma ƴan waye nasiha ko in ce ba nasiha ma ba with that shi wanda yake yin wannan abu ya bari kuma zan play wannan audio da yayi shine Abdurrauf Malam Abdurrauf na Accra da ke ce mai Fufana ina yin wanga zuwa ga shine da sauran yanwa masu irin wannan tunani ko suna son su yi to su sama bakin su break amma shi zan mai wanne as beginning amma in bai bari ba abinda zai biyo baya yafi wanda zan yin ga shi sa abinda yazo da ni kan wanga dandali kenan na Facebook ba haka ba ni Facebook ba wurin zuwa na bane irin wanga abinda zan yin ga ma ban taba yi ba saboda shi wanda saboda shi zan wannan magana shine walidina babana Sheikh Mohammed Kamil Mohammed kuma ni ne nake magana sunana Adnan Mohammed Kamil saboda shi zan zo yin wanga magana kuma inda ya san ma wanga magana zan zo yi da bai da nazo na yi ba saboda ya ce bai so amma mun ga abin nan inda abin ke tafiya yana shiga gona da iri shi sa kamin in fara wani magana kan shi zan play audio ko video ma ni zan ce da yayi wasu zan tuttuka kuma wannan zan tuttuka da yayi saboda yana son ya wawatar da hankulan mutane she title she yace mai to whom it may concern amma yana nufi ne ga zuwa ga Sheikh Kamil she sa na play wannan audio ko video zan ce rada mutane su ji zan tuttuka da yayi sannan jawabi da zan bashi cikin wani gajeren lokaci in ya doki yayi aiki da shi mu zama na lafiya amma in yake ko wai ko dan wan shi ko wane ne dake son yayi wannan abu yake cikin kanshi cikin wannan kananan malumma da basu kai ko ina ba yanzu suke son wai a gansu to wallahi sako ne zuwa gare ku ku sama bakin ku break domin inda yanzu yake kai ku nan kamar kuna son ku wuce gona da iri shi yasa zan play wannan video jama'a su gani kuma su ji zan tuttuka da ke ciki a waye gari kuma kana son ka zama shugaba ko a waye gari a shugabantar da bai taba yiwa har abada ka nemi batan malumma ɗan wayinka a waye gari kuma kana
kana son ka zama shugaba ko a waye gari a shugabantar da kai ai baka tawa ba ta bai baka tawa har abada taka wannan sako ne zuwa ga ahlus sunna jama'an ahlus sunna duka baki da muke gaya domin ka sa abin da yasa wallahi ba wanda ya saura yau ake kallo ba wanda ya saura yau ake kallo dasu su yi irshadul umma dasu su gera al'umma su gyara al'umma su bar al'umma su daidaitu akan annan su kaman ahlus sunna wal jama'a wallahi takan na kara nana ta bai taba yuwa ka shiga bata yan waye kaman al'umma kana yawo kasan gana musamman kana yawo kasan gana kaje nan kaje wurin rijin ga kana bata yan waye kaman al'umma wanda yake da ayyan ka ne ba za ka yadda ka bata su ba da ayyan ka ne ba za ka yadda ka bata su ba da ayyan ka ke da irin wannan to jama'a muka play kadan shi magana shi mu kuma play shi mu kuma yi magana wanga magana da yake yi kaman kaka je ka bata wasu malumma saboda ka samu masayi kuma kana yawo region kana yawo garuruka region wakasatan Ghana kuma wanga magana abin da zan ce da mahaifi na yake domin su suka tashi wani kwanakin baya suke yawo region suna hada kan ahli sunna wal jama'a kuma wakasatan tafiyan su ma saboda wani mota da aka sai bayiya an biya kun shugaban an kare ba ake yawo neman wannan cikowon kudi amma kaga cikin maganan ka wai yana yawo yana bata malumma ɗan wayen shi saboda ya samu wani shugabanci abinda baka sani ba ka bar fadi kana zamne kana tatan baki kana surutu kana wai suna yawo bata ɗan wayen su malumma in kai ka fadi tsakaninka da Allah wani malami guda kaji wai da suke cikin wannan tafiya sun saye sun ambaci sunan shi sun mai baci bashi wanga shedan zur kenan kake yi wai kai malami kana dawon wai kai malami kana wazi mutane su jika amma in shugaba ko wani yayi mistake cikin malumanka addini haka addini ya gwada ka mai nasiha ka zo filin wuri ka zo kan Facebook saboda kana son a san kai ne wa ka zo kan Facebook kana tada jijiyan wuya wallahi babu kaza wani irin rashin ilimi kenan wanga rashin ilimi ne da rashin biyayya ga manya shi yasa abinda kake cikin nan kaka duba kaman kana son ka samu jama'a da popularity shi yasa an kai wannan ka samu jama'a har da wani ba maka ta'a ba maka kaza shi inda yana son limanci ka bude kunnuwanka ka ji inda yana son limanci da tamun da yayi yawo ya gama batun jama'an Ghana na batun ahli sunna da shi ce shine liman kuma ba wanda ya isa yazo ya sauke shi kuna zamne a Accra nan ne aka kawo muku aka zo aka damka kaka bar mu wasu maganganu da zai kai wani wuri shi yasa magana na farko kenan ka sa hankali ka san inda zaka ta zan tutukanka wallahi in ba haka ba abinda zai biyo gaba wallahi ya fi won muna cikin zaman lafiya ka bar mu zamna lafiya yanzu renin kunna ya kai inda ya kai renin kunna kuke cikin nan ya kai inda ya kai kai in ba kai ba ma yaushin ka ma kai yaushin ka fafana yaushin ka har ka zo kai kana batun sunna wai ku da ku aka yi gwagwarmaya ku dai kun ji shi ciki da ku aka yi goma na ina shi yasa fafana da sauran yan wayen da suke son su irin waɗannan ko irin waɗannan abubuwa ke cikin hankalinku wallahi ku ji ku sani wallahi ku taka makan ku break in manya na yi ku bar su su yi levelin su abinda za ku yi ne kawai ku ta musu addu'a Allah sa a dace Allah shiryar amma ba ku zo kan ku zo kuna maganganu wani fi ku son limanci Accra wani ya fi kusan limanci shugabanci daga Accra
saboda dai an dai shirum ana son magana ya kwanta ba son wani zattutuka da yawa amma ku kuna son kowane lokaci ku tata da magana wallahi in ka tada ka ji shi ba dadi ina son ka sani wallahi ka ji shi ba dadi duk wanda yayi niyan yi to kai niyya kuma ka sani kaman ka samu raddi zan kuma play a kuma ji abin da ya fadi dan masayi ko da ayyan ka suka taka wannan fage na isar da da'wa akan hanyar Allah ta ba za ka yadda ka bata su ba aje dai ba wallahi kamatu dinu tudan ko kamata dinu tudan abinda kai an rama maka bacin ɗan wayen ka malum mawo saboda kai kana neman anya ka shugabancin wani ko kana neman anya ka zama wani director ko wani shugaba ko ka samu wani menene sam to kuma shi Allah ya bar bai maka tawa ba kuma ba za maka tawa ba da iko su Allah ahli sunna muna kiran ku abin da ya faru nima ajiya abin da ya faru nima ajiya kana kuma magana inda ƴaƴan shi ne ko ƴaƴan su ke haka nan suke kan dawa suke haka nan ka zo kana bacin shi ai fofana wallahi mu yaran sheikh ba wanda ka taka kafan shi ko na miskala zarratin bari ngiya maka kaji ko na miskala zarratin wallahi urin ba fariya ba in ilimi ne kai baka kai ko ina ba cikin neman ilimi saboda mun shurun ne kaga ba mu zo kan facebook muna magana ko ba mu magana mun sa ilimi ne gaba muke nema ba zuwa mu yi kuwa shine ke gwada kuma kana da ilimi ba cikin yaran sheikh wallahi cikin mazaje da mata bari ngiya maka baka kai kowa cikin ilimi ba in kuma batun isar da dawa ai ba ka zo ka sai kan social media kana zagin mutane kai kana wazi shine kana isar da dawa ba sam annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam in naka taba ji ya saya yayi dawa ya zage wani ba shi nan be zagi amma kai kana dawon wai kai malami kana sayawa ka tema wani ma duk kalmar ma bai da dadin fadi wai kai malami mu ba wannan ke gaban mu ba in kaga almajirai da muke karantarwa kawai wallahi ya baka mamaki kai kana zamne ne kan dai social media niman nan ka samu kana cin kirin gaba babbaka kana batun wai inda yaran shi wallahi yaran shi baka kai kowa ciki ba baka kai kowa ciki ba ka san ni sarai ni da kai dai ba mu yi karatu wuri daya ba sai da jami'an islamiyya kamin te ka wuce kuma recordin ka nan jami'a ko wani shekara fudu kai shekara nawa kai jami'a kana jami'a ma baka magana baka san abin da kake yi ma ba ma kai ka zo kana so kai dai ba mu so mu je dewa wallahi ka sama bakinka break ina ga maka sama bakinka break in baka ba abinda zaka ji bayan wan wallahi ya fita ranka da wanda ke son yayi wannan su duka kuma da wanda suka yi aka kyale wallahi ina ga maka kowa tun daga Accra har kuma Shinga wallahi wanda yayi wasa ya kai wani abu kan shi kuma ko wani tari wallahi ka ji shi ba dadi an bullo maka ta inda baka sammani yanzu renin kunna ya kai inda ya kai in ba kai ba ma kai fafana kai naka kai ma kai naka kai naka kai sai dai ka zo kan aika ta kuwa kana zagin mutane wai kai kana wazi haka ta yi wazi saboda baka san komi ba ilimin ka bai kai ko ina ba ka duba manyan maluma da suka san abin da suke ciki suke da ilimin su yi zurfi ka taba jin wani yayi wazi yayi zagi kuka samu tijaniya kuna zagin su in ba ma kai abin da ba hikima ciki ba wanda kai da shi ba ku wuri guda kake son ka ja shi yazo ka zage shi ai da ka zage shi ka ce te kenan ba ka zagin shi kana mai talala ne ka mai magana na hankali kan da za ya fahimce ka amma ba zagi da ta da jijiyan wuya eh kai kafiri ne kai kaza ne a'a ba shine ilimi ba ba shine hikima na wazi ba kana sunna haka sunna yace ayi haka sunna yace ayi kuna bata sunna wai ku kuna ya sunan shi gyara sunna
wallahi ku sama bakin ku break ire iren ku da ku duka wallahi ku sama bakin ku break ba wai ba ya muku raddi bane wo ba wai ba ya muku raddi bane da za fara mallan yace wai kan mu yi mu bar shi su wanda shi da su ke yin nan malumman mu ne kuma babannin mu ne kan mu tanka muka ba su girma kan babannin mu ba mu tankawa amma in ya kai irin ku majina majinan ga irin ku ku majina majinan ga wai za ku yi da shi wallahi ya muku kaman video ban taba zo na yi ruwan gabu ba amma wallahi wani face and last face and last kai kana nan kana ma mutane rigima ka sa manyan kaya kana wai menene wannan Allah ya muna da karatun tuka ya yawa na malumman ahli sunna da makamancin su da wadanga ababai duka da ya rage da ya rage amma na kuke kara sauran office ana neman shugabanci kara sauran cikin office ko cikin jami'iyat ana neman shugabanci ana gina kai kowa na gina kanshi ne yanzu an bar aikin sunnan gefe in aka tambaye shi to aikin sunnan no kenan aikin gidaran nan no kenan aikin wallahi manzon Allah ba samu ci gaba ba san da karatuttuka karatuttuka manzon Allah ya sa karatuttuka sahabbai suka sa aka wasan da karatuttuka ga ganka karatu sahabi wani da karatu da almajiran shi sahabi wani da almajiran shi kaga irin abin da ya faru ni manga da ba zai faru irin shi ba kaka ina gayawa kuma ina kara nana kana annabi yayi karatu ya bude karatu tuwa ba zaman office kana neman shugabanci ba inda irin karatun ga da kake yi shine karatun da annabi yayi da wa za ta mu ya zama ahli sunna inda irin wanga wazi da kake yi irin wanga wazi da kake yi inda irin shi annabi yayi ai da yanzu sunna bai kai mu ba tukun da yanzu addinin annabi ga da yanzu bai kai mu ba da irin zagin ga ah wallahi da yanzu ba mu kai ko ina ba kuma kana ga kaman cikin rayuwar nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi ba idara aka ce idara menene idara kaga cikin zukancin kun kenan kana mai idara ne zaman jatunan shi office Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake kwance bai ya tashi shigo masallaci ya bada sallah wa ya sa ya bada sallah Abubakar ko umurnin da ya bashi yake kwance yake bashi wannan umurnin nan idara ne yayi ko dai baka sabina ke tema idara bane ko dai sai ka zo ka zo na office the books the pen the file file na gaban ka kana ce kaza kaza shine ya sunan shi idara kai masallacin ka ne zuka kake zamnin nan wani ne shugaba wa ke ce ayi ayi abari abari idara kake yi nan baka sani ba kana wai karatu inda irin karatun kan gani fafana ka bari ka je ka koma ka nemi ilimi da kan da za ta tafiyar da mutane da jama'a manya in suka yi ba daidai ba ana bin su ne da hankuri kamar kan da Annabi fadi cikin wani hadisi kun zo Annabi ya ce wai bayana wasu mutane sun zo bayana ku yi hankuri da su da tafiyan su shugabanni sun zo ba su muku gaskiya ko wasu abubuwa ku yi hankuri da tafiyan su balle wan ma ba muku ba gaskiya ban ba gaskiya ai akira ne ba gaskiya amma an yi hankuri da ku kaman kanda da yaji kuma ku yi hankuri ku ji me za yi sai ku ta da jijiyan wuya kuna nan kuna zantuttuka wani abubuwa wanga rashin ilimi ne sai sa ka koma ka je ka zamna ka yi karatu ka bar tacan baki da ire-iren ku irin typing ku nan da kuke wadannan zatutuka ana bayan ku Allahu Akbar ana jin dadi kuna ga ku kuna wasu maganganu ba zagi ne kawai kuna zagi ana Allahu Akbar shine ba a'a ka ba mutum ilimi ka koyar da shi addini da muhimmancin manya da respect manya da malumman shi shine kana malumman mu ko ku ga karantar da mu ko ku ga gwada mu da mu yi haka nan wani malamin ka yazo ya ce maka ka saya wani yazo yayi ba daidai ba ka zo cikin jama'a ka aibata shi wani malami gwada mu cikin malumman ko wani malami ka kama malumma kariya kai halin ka ne da bai da kyau ba batun malumma bane shi yasa ka sa hankali mu'amala ya isa ka
lokacin ya kai a gaida mutum gaskiya komin girman mai girma komin rawani mai rawani ku ne malumman mu ku kuka karantar da mu kan haka ku abinda kuka karantar da mu kenan yau muna implement shi kuna gangama ana isar da mutane an ishe mutane ku kuka karantar da mu wa inna ala afarikum muqtaduna ba mu sakewa ba mu ja baya wallahi summa tallahi wanda ya nemi abin da karfi domin kawai ya bata wasu domin kawai ya shiga ya bata wasu to bagin Allah ba zai yarda da kai ba amma dai an kiya to baraka ne gaba da fitina kuma shi ta faru ta ka ahli sunna ayi haifa wannan sako ne zuwa ga ahli sunnan kan duka baki daya wallahi manyan sun yi kokari malumma mu sun yi kokari jazakumullahu anna khairan jazakumullahu khairan jazakumullahu khairan jazakumullahu khairan so isan da sako minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila suna nan su Sheikh Umar suna nan su Sheikh Umar suna nan wallahi wadanda suka tafi lahira Allah ya shida musu kuma mun ma mun shida musu mun ganda ido mu mun ganda ido mu lokacin da aka gogar mayan sunna mun ba yara bane ba wanda dai muna barazana kaman ba mu sani ba kan idon mu aka fara gogar mayan sunna dan mu aka gogar mayan sunna kan idon mu ne ba wani abu ne na 1965 ko 19 kaza kaza ba no kan idon mu ne cikin 90s kan idon mu ne taka mun san wadanda suka yi wadannan gogar maya yanzu kuma da yake magana wai wanda suka yi hidiman sunna wa shakka babu Sheikh Ibrahim Imam Haji Umar ya taka rawan gani cikin tafiyan sunna shakka babu amma ba mutum guda ke tafiyar da shi bai ba mutum guda bane sai sa wannan bando ko wannan ma ba ta wannan nake ba mu in ku ba ku ba na gaban ku girma mu muna ba su girma mun san ya kamata mu ba irin tunanin da ke cikin kanku shike cikin kanmu ba in kun yi ku zo ku sai ku aibata da manyan ku da malumma mu ba mu wannan an muna reno mai kyau wannan su yi shi levelin su ni ba batuna wurin da kace kai kana gabanka aka yi gogon mayan sunna ku duka kuna ciki ka gani kage ma kanka kariya fufana tafiyan sunna da ake ma ka fara tafiyan sunna kai na kake karatu ma baka kare ba sanawi ma baka kare ba wallahi sanawi ma baka kare ba baka san da kake ciki ba guda mini abin ga rigitin sunna da aka yi kai kake wurin guda mini guda akra an yi wani rigitin sunna akra an yi wani rigitin sunna daga akra guda mini ba wani rikici suna daga kira ba in an yi ma wani rikici an taba zudda jini a tiba bo da aka yi fada akwai kaurin wanci da aka yi kashi kashi akwai kaurin ka taba zuwa wurin malumman ku na kira ma waye taba taka wurin Allah jikan Sheikh Tawfik shi da Sheikh Kamil ke ta tafiya su je tamal su je wanci su je kaza su komo ka ce wai kai kan idonka ka gani ba wai an yaushenka fafana yaushenka da kariya wanga ma cikin iwon ma bai ci kun ga irin type kun kuma kuna ma wazi ba domin kariyanka yafi yawa daga ina ka je kai kan idon ku kan idon ka kai na kai aka ta gaba da tarihin sunna kan da ya fara har ya kai yau kai ka iya malumman kuma guda guda za su iya wallahi malumman ku guda guda za su iya domin suna zama ne aka zo mutu da shi tunda aka fara hada rijinin Ghana da ya fara wannan tafiya ya zo ya fari ma wasu malumma ban kira sunan su na Accra ku tashi mu je mu yi batun sunna aka ce mai waye tebe iyawa karshe kuwa cikin ikon Allah ya ta yi ya tattara duka ya kawo Accra research aka yi wazi har Sheikh Imam ya ce wai haka kuke fadi ina ji wai zagi kuke yi in dai haka ni shi dai na zo tare da ku to wurin nan limanci wato limanci ya tashi baka sani ba cikin malumin ku waye taba zuwa bolga aka jajjefe shi da dusi ta mu ma Musa Abu Kankanin ga ma Musa Abu Autan mu
yana cikin wannan tafiya da aka ti aka jajjefe su da dusi she kai na kake ka taba zuwa an jefe ka da dusi kana waida ku aka yi gwagwarmayar sunna daga ina kabar kariya kai dawa gwagwarmayar sunna kai dawa mu daga atibobo ta mun nan mun tai asiya sunan shi scouts da malan ke tafiya da mu da shi muke tafiya to bari in ga maka atibobo an taba ma za su buga mu da dare ana wazi yan atibobo tukan ranin mu wai za su buga mu she kai na kake zaka zo kana makanka kariya kana baba tu kana dan tatan baki kana ta da jijiyan wuya wallahi dan mun gani ido mu guru kai dawa ba sa kullin ka zai ba mu soro ba fa in kana takaman kai kwatakwali ne ni ima na kwatakwali gaba da baya mola ka san cikin kwatakwalawa mola su tuna da sai ko sai sa kabar zan tutuka kana kariya in baka sani ba je ka tambaya ka koma ka je ka tambaya wanda yanzu kake so ka ci zarafin shi kake nan kake magana kwane-kwane nan kana kai wazi kai zagi bai yi ba ya kira kai ci maka fufana nan ga da kai kaza ka bari sai ka zo kana mai wani mujamala kai kana wai a bar mujamala kan kuma kai ne mai mujamala ka zo kuna yi kaman kuna son shi amma kariya kuke yi wallahi ku duka mun san ku amma kowa ya sa hankali wallahi kowa ya sa hankali wallahi ranan da zan ji kana son kuma in ka ji audio nan ga ko banga video kana so ka komo ka zo kai kuma ka gani na gwada maka kaman kai ba kowa bane na gwada maka kaman kai ba kowa bane kun samu ne aka yi muku shimfida kuka zo kuna kuwa kun samu an muku shimfida ne kuka zo kuna kuwa waye taba bata zu abin ga dukiyan shi cikin manyan malumman ku ban so in shiga wurin ba amma wai ranan haifuwa babu waye cibi kai ka tono cikin manyan malumman ku waye taba sadda ya taba bada zu abin ga dukiyan shi duka saboda tafiya ahli sunna wa ya sadakar da ran shi saboda ahli sunna wa Allah jikan wani mutum ana ce mai Usman Orlando banda Dr. Usman Orlando da ya bar duniya shi ma ana ce mai Usman Orlando cikin fadan wanci aka ba yan wanci labari kaman akwai wani malamin su shi ko ta yaya tun da dai batun sunna ne da tijaniya ko yaya ya zo garin nan kuma yana yi su dan mota ta mu ne yana yi su pijo shi yasa a titeji iya zo a kashe shi kuma wannan rana Allah dai ya sa yana da yawancin rai wannan rana yayi yate motan shi ba tires motan ya bata ana neman tires ba samu ba kuma ga tires amma an kisa duwa a tashi Allah jigan shi tawfik yace mai malam ka bar da safi yace a na te yace sheikh mute sheikh yace mai kaman kure kute mu munta muku addu'a inda bai samu tafiyan ba kenan bai te wannan tafiya ba she wannan Usmanu shi ma fari ne kaman kan da malam yake yana yi su jan mota kuma she shi ma za shi wanci garin su kenan yana shiga kenan tunda an tunce wani malamin su ya zo fari ne kuma yana da jan mota wurin aka kashe shi wannan mutum da sheikh kenan za kashe Allah ya sa yana da wancin rai shi ya samu ya wuce aka kashe wan she kai na kake waye taba sadda zuciyan shi ku malumin ku yan kira masu tsoron ga ba ku da komai she business she kariya wasunku ba dai duka ba wasunku kaman kai haka da sauran yan wayenka ka san su bari in gaya maka malam Allah ya bashi abin hannun shi kadan wannan lokaci yana da motoci ya kai tara saboda batun sunna ya sadda duka yana zuwa da shi court ana zuwa courtun wanci da na tacima da na tamal da na atibobo da garurukan gwanja wanga duka yana zuwa yana bata dukiyan shi kuma ba da kudin office tamun na man na wani office tamun ba office ba liman jima shekun na kuke
da kake batun wai da ku aka yi gogormaya ka bar kariya wallahi ka bar kariya wanga magana duka da beci a ce an fadi ba amma ku ke tonowa wallahi ku malumma akran nan masu wadannan ku kananan malumman nan majina majinan nan wallahi ku sa hankali ku bar manya su yi in ya kai labrun ku ku kuma ku yi amma in kuna son ku gwada ku ba ku da kunya naku ya kai inda ya kai wallahi rashin kunya yana gidan kowa rashin kunyan nan yana gidan kowa balle mu kasnawa ma wai kunya gare mu ba dai tsoro ba da kaga kai da wannan ga koi tsoro sai dai kunya in baka girma in ji kunyanka amma ba wai ina tsoron ka ba samfas abadan wallahi shi yasa ka sa hankali fa sosai da ire-iren ku masu yin wadannan abubuwan nan in kun san manya nan in sun yi abu bai yi ba ku zo kan kwanciyar hankali ya zama sirri tsakanin kai da mai shi kamar magana babba ne amma kamar nasiha inde ba kana son a san ka bane ibn rajab yace wai kana salaf idan arad nasiha ahadan wa'idhuhu sirran wai suna son su yi ma wani nasiha in suna son su yi ma wani babba ko wani shugaba nasiha suna zuwa ni aboye su mai nasiha amma ku na kun ga jahilci kenan jahilci kuna so a san ku wallahi mun fadi ko menene fadi ka jinaka fadi ka jinaka wadannan su karka sunna ta gaskiya sunna ta bunkasa a kasan gana an waye gara ci amanan su an waye gara ci amanan su wallahi summa tallahi gogor maya tana nan kuma muna cikin gogor mayan kenan taka bai yuwa a waye gari kawai alalatar da lamarin rahimallahu shekh tawfiq al-bakri rahimallahu shekh adam baba rahimallahu shekh abdussamad habibullah rahimallahu shekh anas na tacima amin rahimallahu ar-rijal shekh salih suraka rahimallahu shekh hamza rahimallahu shekh arif shekh abdul karim rahimallahu ar-rijal رحم الله الرجال شيخ عبد العزيز نتاكورادي اسود السنه رحم الله شيخ ناصر ينكرم شيخ عبد الشيخ شلتوت شيخ زكريا رحم الله الرجال ها هم الرجال وانا رجالني والله ثم تلاقي رجالني شيخ توفيق البكري وغيرهم الى يومنا كهذا متى نجد امثالهم mata naji da amsal haula yau sai da mu samu irin wadanga mutane nukhbatan min al ulama sayayuni dazo ana bala kutar da sunna ana raina hankalin mutane a ce ai shuru to ba mu shuru wallahi ba za mu shuru ba ba za mu shuru ba alalatar da shi alalatar da wannan tafiya a ce amanan wadanga mutane ba za mu shuru ba gojin yana nan kuma Allah karama wannan gojin albarka jijiyan yana nan Sheikh Umar Ibrahim Imam jirgin yana nan kare yana da shimurina da kibillahi allazi la ilaha illa hu ba aife wanda dai taba Sheikh Umar ba murina da shi ba ko wane ne ko uban wane ne ka kare yana da Sheikh Umar wallahi murina da kai mun fito maka ta inda baka san mali ba kowani stage da ka fito kowani rijin da ka fito karena da Sheikh Umar wallahi murina da kai wannan sako ne hada wal ilmi inda Allah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ali Muhammad wa sallam to maganganun shi da yayi kenan humur rijal gaskiya rijal ne tankan wanda suka sauran nan su ne sa ne ko wanda suka sauran nan su mata ne ba maza bane kana wasu zantuttuka kaman baka cikin hankalinka wayanda suka ji takara wani suka takara wan gani cikin sunna alhamdulillah sun yi nasu wanda suke nan kuma suna nan tafiyan na jama'a ne ba nan mutun guda bane wo inda nan mutani ne inda nan mutun ne da yanzu an bar shi ya jima saboda irin halinku irinku da an bar shi ya jima amma da yake
tafiya ne na Allah da annabin shi in ba ka banda dai don irin ku ne dai da an bari ma kuma kana batun wanda zai rena imam ko wane ne wai rena shi ma ku nan no ke rena shi ku malum makran nan da wai sun ku ku ke rena shi wa in sun su ku ke rena shi sai ku zo ku zauna kusa da shi kaman ku kuna son shi ku zo ku ji gulma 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 saboda ku samu shuhura ku zo ku sai ku yi magana kaga bar mu shiga wannan gonan nan a zo a nuna maka kan da aka yi har limanci ya kai gare shi wallahi muna bashi girma muna bashi sai ta kabar kawo